gaskiya akan cewa addu'a ma ba za ta iya fidda mu daga cikin wannan halin ba. Ku dai saurara. Allah ƙarya ne, addu'a ba za ta yi maganin wannan abu ba. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba. Kuma da Allah ya tashi wulakanta kasar gashi sai ba a kawo mata hari daga waje ba. 'Yan kasan ne yara ƙanana 'yan shekara 9, 10, 15, 'yan 28 su ne manyan ciki. Gashi nan sun ritsa kasar kaf, duk wanda ya ce baya cikin tsoro ƙarya iki. Me yasa? Nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Zalunci ya kai irin wannan. Abin da zaka ce mutum nawa yanzu aka kashe a irin wannan shari'ar kenan. Yanzu wannan Allah ya tona mana muka ji. Me kake tunani in ba dan mai galihu ne irin Al-Mustafa wanda shekara 10 'yan jaridu suna ɗauko labaran ba, da wani da tuni an manta da shi ana yin wannan hukuncin an je an kashe shi. Haka ake a ƙasar nan. Yara ne muka je muka same su a state CID a nan Kaduna, jama'a. Yara ne 'yan ƙanana, wai ana jiran su balaga ne, wai za a kashe su. Sai da muka yi ta text majalisar ɗinkin duniya ne, wane ne waɗannan human rights activist, aka yi ta turawa tukuna. Abin ya zama musu bala'i. Ba shiri aka zo aka kwaso yaran nan aka zo aka sallame su, wai ana jiran su ne su girma a kashe su bayan an lalata rayuwarsu.